Assalamu alaikum yawana, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan channel, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku shirye-shiryen na cikin gida har ma da na waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haruna Salifu Jihadi ke dauke da wa'annan labarai. Kamar yadda kun ga mun dauko labaran farko mun tura muku inda waɗansu suka ƙaryatar da su, waɗansu kuma suka gaskanta. Da haka kuma yau gaskiya ta yi halinta wannan bawan Allah da yake shiga cikin makabarta a lokacin da mutane ke antayawa wajen ibada wurin qiyamul layli. To yau Allah ya tona masa asiri, ya je makabarta ta yamma inda yayyanke tumkiya, yayi wanka da jini, sannan kabari gaba daya jini ne ya warwara masa. Yayi yawo, jami'an tsaron ba da gishiri, bi ma'ana ƴan sanda ne suka kama wannan bawan Allah, suka hannunta mai tumkiyar da yayyanka a cikin daren nan ne. Ba ma dan kasar Niger bane, balantana a ce a hehen ba da gishiri ne, suna kawai ya bata magari, amma ba dan Niger bane. Ku dibe shi ku gane shi, gashi nan baya da bata aikin da yake yi, kawai sabon Allah ne domin shirka ne. Alhamdulillah, jami'an tsaro sun yi arangama da shi, sun kai shi can a wajen su, sun tsare shi. Sauran bayani insha Allah za mu zo muku da shi. Wanda ya shirya ya gabatar da wannan shiri, Haruna Salifu Jihadi nake ce da ku, mu huta mu zama lafiya.